Lankasta on the mix. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. A lafiya mu je gwarzon shekara, Aiye a barka sai ta Allah lamba tara oga. Suna gani a aikin ka gagara, aiye masu fushi ashe sai dai sabura oga. Ku sha zaman ka daidai, haka za su bar ka daidai. Kwamishinan 'yan sanda yanzu su ɗanka an kai, gaskiyar ka ce yau wata taimake ka oga. Daukacin 'yan sanda na ji na yaban ka, aiye sun ce kana da kyau na hali sun yabe ka oga. ADC kai a baya wa gwamnan Nasarawa, Yahaya Bello shi ma ya ce kana da himma. Besledin kasa Hajiya Aisha Buhari, na ji ita ma ta ce kana da himma oga. CPSO kaiwa shugaban kasa Tinubu, 'yan ta'adda ma shi baka bar su ba oga. CP Usman MUSA wannan tambarin ka ne, sakon injiniya Yahaya Muhammad Sani, a dan amana ne shi na ji tun da faru oga. Ya ce mai fatan alkhairi ko dan gaba, Allah shi sa ka zama aiji a kasar mu oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. A lafiya matashin kwamishinan sanda, da sun ki ko da sun so kai dole masu yarda. Dogo kana da girma da gani ka wuce wada, shugaba muna yaba ma da kokarin ka jadda. Hukumar 'yan sanda da alfahari da kai ya oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Madugu uban tafiya takenka kenan, shugaba sunanka ne ka daɗe da wannan. CPSO girman ka ne kowa ya san da wannan. Usman MUSA Shugaba ka fito shi kenan, baka san tsoro ba ai dole mu yaba maka oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Madugu uban tafiya takenka kenan, shugaba sunanka ne ka daɗe da wannan. CPSO girman ka ne kowa ya san da wannan. Usman MUSA Shugaba ka fito shi kenan, baka san tsoro ba ai dole mu yaba maka oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Special task force aikin ka na baya na ji an jinjina maka, yi sulhun makiyaya a Filato da Mano. Ya rike sashi manyan laifuka can a Kano, kuma jihar Legas na ji sun ce da riga. Yanzu CP an kai maka ai dole mu tsara maka oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara, zauna sifi Usman MUSA Shugaba. Kuma Madugu mu je ka shiga tarihin matasa, hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Ya kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda, wanda bai ya oda zuwa. Kwamishinan 'yan sanda, shugaba akwai takayya. Kwamishinan 'yan sanda, kana da kyau kwarai a riya. Kwamishinan 'yan sanda, daga shigo ana maraba. Kwamishinan 'yan sanda, Usman MUSA Shugaba. Kwamishinan 'yan sanda, da gaskiya da bashi zamba. Kwamishinan 'yan sanda, gama hida ka da bayya.
kwamishinan yan sanda. Wace sun haji ya farida, kwamishina su indo Aisha amarya, kwamishinan yan sanda. Baban su Khadija mai matasa, kwamishinan yan sanda. Ga Khadija Allah shekaru kwana, dan Musa uban Musa da shan Allah, kwamishinan yan sanda. Baban su Aisha kyautar Allah, Ibrahim Lankasta ne akan baiti a gaida oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPO Usman MUSA Shugaba koma madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari da kai oga. Ga kiɗan dodo gwarzon shekara zauna CPO Usman MUSA Shugaba koma madugu mu je ka shiga tarihin matasa hukumar 'yan sanda na alfahari